Allah da kudi na gode. Ne da kudi na gode. Ko babu kudi na gode. Kai duniya. Sai zaman benza. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai da na sai kana yi karatu kullum yau kai ce ta ka da karatu kana ji uwa ka kwa? To kai ko malam Jato sun haka in ja da ikon Allah. Na kwaso kayan ga wai in yi karatu. Ina cikin yin iska zo ya roya kayan ga. To shikenan ba dole in koma shan waka ba. Ka manya ka ja da ikwala. To na kwaso kayan ga in yi karatu daga buɗa su iska ya zo ya ruhe su. La. Kaji kada. Amma saboda Allah kai iska ya kule shi ba za ka iya ka bude da shi ba. Don haka in ja da ikon Allah kenan. Ka manya ka ja da ikwala. To karatu ne wani dashin waka ta. A'a. To amma dala tembe da kai. Kai da iska ne? A'a. Maman ka iska ne? A'a. To me yasa za ka da iska ya kule kai ba za ka bude ba? Me yasa ba za ka bude ka yi karatu ba sai ka kule? Saboda ikon Allah na. Ikwala me? Saboda dai ban son in ja da ikon Allah. Da aka ja Jatau ni ho ban son harka sa ido. Na gare kudin makarantar ga da gidan mu aka biyan nasu ba na ba gidan ku ba ko. Kuna gaisa ne? To ban son sa ido don Allah ka tayo wajen naka. Saido. Eh. Saido. Shi da man kullum a sara ka ne da man shi. Da ga muku gaisa za ka ce an sa maka ido kullum na maka kolo da ido ana maka ture da ido. Wai ya sa maka ido. To don Allah ka tayo wajen naka yi. Ba za je ba. Kai ne kai je mana. To kai ma kai ka aje na ana ina karatu na ka zo ka sha min kai. Amma sai ka ni da Allah baka ji sura Allah. Mama ka ya biya kudi makaranta kana jami'a sara. Ni da na ga ma ban son sa ido waka ni dawo sha ba dai gidan ku an ka biya min kudin makaranta ba ko. Ka zaje da mu ba. Na ga kana yin magana kana yi bi bayan gida ka zo te ko president kolo da ke a sha waka min. Eh. Kai wala ba ka da circi kana kolo we. Ka kare na waye da mu. Wala ka kare na waye na. To da to ka hausa mun kaina. Sai magana ka ce we an shiga gona ka da iri da we. Wala ba da na zai da jirma la wala da sana kule ma kai sakre mukwa sai magana ka ce we an sa maka ido we ya sa maka ido ina ma ido da za sa ma Ikon Allah kai da to kudin makarantar gaba da gidanku aka biyan su wani an naka ciki to waka yanzu mun ka fara shanta wallahi wallahi na abu na wanga